abinda masussuka yake kenan, zai zauna a ɗaki ya dasa ma kanshi kyamara ya faɗi abin da yake so, san kiran shi na gyara mishi mai ja mishi baki. Saboda haka idan ya faɗa jahilai za su ɗauka yana kan daidai, amma in za a zauna tsakanin masussuka da malaman ahalin sunna, jahilcin shi wallahi fili zai fito, tsirara za a gan shi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillah. Jama'a assalamu alaikum. Wannan sakon na MB mai magana da yawun kungiyar Qur'ani zalla ta bangaren musussuka. Wato MB zan yi tsokaci akan kiran da kake ma Kristoci na su bar amfani da Bible wajen kalubalanta al'ummar musulmai, su dinga amfani da hadisi. To abinda nake so ka gane shine, dama ba wanda ya hana Kristoci amfani da Qur'ani ko hadisi don kalubalantan addinin musulunci, babu. Abu na biyu, kai magana akan shiga cocin da su Adamu Ashaka suke yi. Musulunci bai haramta ma Krista shiga coci don tattauna wani maslaha na addini ko na zamantakewa ba. Musulunci bai haramta ma Krista wannan ba. Krista na da daman ya shigo masallaci matukar ba lokacin sallah bane, idan ana karatu ya zo da wani abun da yake ganin ba daidai bane don a warware mishi, ko a Qur'ani ko a hadisi ne. Wannan kofa a buɗe take. Magana na biyu, da kace Kristoci su dinga amfani da hadisai wajen kalubalantar malaman addinin Islama, ai malaminka, shugabanka, masussuka da ahlus sunna suka ce gwamnatin Katsina ta shirya zama da shi don ya kare maganganun da yake faɗi akan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, guduwa yayi ai. Ya gudu ya je Jos wajen Kristoci, daga Jos ya wuce wajen marigayi Sheikh Dahiru Bauchi, daga wajen Dahiru Bauchi ya wuce Kano wajen su Karibullah. Saboda me? Saboda ya kauce ma wannan zaman, saboda ya san idan aka yi wannan zaman sai an tuɓe mishi riga da wando da hujja a Qur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan maganganun da yake faɗi waɗanda ba haka bane. Yanzu ni nan kyamara na sa ai, na dasa ni kadai, zan faɗi duk abin da na ga dama. Jahilai waɗanda ba su san addini ba za su yi tunanin a Qur'ani ko hadisi nake faɗin maganganun da nake faɗi. Saboda haka idan mutum bai da ilimin addini, duk abin da na faɗi zai iya jingina shi da addini. To abin da masussuka yake kenan, zai zauna a ɗaki ya dasa ma kanshi kyamara ya faɗi abin da yake so, san kiran shi na gyara mishi mai ja mishi baki. Saboda haka idan ya faɗa jahilai za su ɗauka yana kan daidai, amma in za a zauna tsakanin masussuka da malaman ahalin sunna, jahilcin shi wallahi fili zai fito, tsirara za a gan shi. Shi yasa da aka ce a zauna, ba a ce a zauna daga zaman za a kore shi a Katsina ba, ba a ce a zauna don a titsiye shi a zartar mishi da wani hukunci ba, ya kare maganganun da yake faɗi akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya gudu ya tafi Jos wajen Kristoci, daga Jos ya wuce Bauchi wajen Sheikh Dahiru Bauchi, daga Bauchi ya wuce Kano, saboda tsoron ka a zaunan ya san ba zai iya ba. Masussuka kenan da Kristoci suke ganin shi a matsayin wani fitila da yake haska musu hanya na kalubalantar al'ummar musulmai, shi karan kanshi ba zai iya zama da malaman addinin Islama ba. Balle Kristan da yanzu ne waɗansu daga ciki suke ɗaukan hadisan suke dubawa, da umarnin su masussukan suke gaya musu abin da za su faɗi. Duk Kiristan da zai iya zuwa yanzu ya shiga masallaci don kalubalantar ahlus sunna, na rantse da tsarkin mulkin Allah sai ya je irin su masussuka sun gaya mishi inda zai bude ya zo ya kalubalanci ahlus sunna. Kuma wallahi tallahi na rantse da tsarkin mulkin Allah, kofa a buɗe take ga duk wani Kirista
da yake ganin akwai abin da ba daidai ba ne a ƙur'ani ko hadisin manzon Allah, duk masallacin da ya sani ya faɗi ranar da zai je don ƙalubalantar malaman addinin Islama. Duk abin da ya je da shi a ƙur'ani ko hadisi na shubha sai an warware mishi. Saboda haka yan da kai da masu suka ku bar yaudaran al'umman musulmai, waɗansu daga cikin jahilai waɗanda ba su addini ba, da al'umman kiristoci akan cewa ba abinda su Adamu Ashaka suke yi na zuwa shiga coci ana tattaunawa, ba a yi sa ba musulmai haka ba. ƙarya kake yi zindiki, ƙofa a buɗe yake. Musulunci karewa ba, idan Kirista ya zo in takalmin shi ba najasa zai iya shiga masallaci da takalmi, ba wanda zai hana shi, ya halasta. Saboda haka masallaci ba wani guri bane wanda aka haramta ma Kirista shiga saboda tattauna wani abu na zamantakewa ko kuma tattauna wani abin da ya shafi addini don a warware mishi. Ko ba abu da yake. Kuma Qur'ani da kake magana cewa in suka dauka ko suka dauki hadisi ba za a yadda ba, waye wuni sai dai jahili. Amma waye ka taba ganin ya tada jijiyan wuya akan ya ga wani Kirista ya bude Qur'ani yana karantawa? Waye ka taba ganin ya tada jijiyan wuya akan ya ga wani Kirista pastor ya bude hadisin manzon Allah yana karantawa? Babu. Ku ne da kuke wofintar da hankalin mutane, kuke nuna kaman duk wayannan abin idan aka aikata shi, Kirista ya dauki Qur'ani ko hadisi ya bude yana amfani da shi, zai kawo tashin hankali. Ba wani tashin hankalin da zai kawo. Ba wani tashin hankali da zai kawo. A ƙarshe ni wayannan maganganun da nake yi, waɗansu a comment section suna jingina ne da malanta. Malanta ya bi nan, wallahi ni na bi nan. Ni almajiri ne, ba ma ɗalibin ilimi ba, mai ƙoƙarin fahimtar gaskiya. Duk inda na ji ana faɗin ƙalar lahu ƙalar rasulu, inda ina da lokaci sai na ba da aron kunne na, don in ƙaru da ilimi akan abin da ya shafi addinin Islama. Saboda haka ni ba malami ba ne. Gobe za ku iya ganin na aikata wani abin da ya saba ma addini, ku ce za ku jingina ni da addini. Ni ba malami ba ne, wallahi ni mugun ɗan iskan gari ne, ni ba malami ba ne. Yawwa, amma mutum ne mai son gaskiya, mai kuma ƙoƙarin fahimtar addini. Yawwa, duk inda na ji ana karatu zan tsaya in saurara, in kuma ba da hankali na don in karu. A haka nake, kuma duk inda na ga gaskiya ina tare da shi, ko Kirista ne, ko musulmi ne, ko ɗan shi'a ne, ko ɗan ƙalakato ne, ko basalafe ne, in dai na fahimci ya faɗi wani abu na ilimi wanda zan karu zan ɗauka. Ba abin da ya dame ni. Yawwa, kuskuren ka kuma in jefe ka da shi. Shi yasa ni duk wanda aka ma rashin adalci zan fito in ce ba a ma wani adalci ba, ko musulmi ko Kirista. Yawwa, ban da irin wannan tasubancin in ce wannan dan kungiya na ne ko wannan musulmi ne ya aka da ba daidai ba ta kowane hali zan kare shi, ban da irin wannan. Yawwa, Allah ya yi ni ne mai tsayuwa akan gaskiya, ban da abokin gaba, ban da mutumin da nake son shi a duniya wanda zai aikata ba daidai ba saboda soyayyen da nake mishi in kasa fitowa ce ya aikata ba daidai ba. Haka ba ni da wani mutumin da nake kin shi a duniya wanda za a ma rashin adalci in kasa fitowa in ce ba a mishi adalci ba saboda kiyayyen da nake mishi. Ni haka Allah ya yi ni, wallahi haka Allah ya yi ni. Yawwa, da fatan Allah ya ba mu ikon gane gaskiya gaskiya ne mu bita, ya kuma ba mu ikon gane ƙarya ƙarya ne mu kaurace mata. Assalamu alaikum.